ba ai kanka ne ba kada kana dandan waya Baba gaskiya mantawa ne. ka manta kace ka manta yanzu dan uwanka ya ka gama dandanan waya zaka je Baba me na zagi kuma me na zagi daga dan wannan abun kuma ka kama zagi ha baba yanzu dai za ka rama kenan to a bai kai ka san dai zagi dan zagayawa ne au